Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na From Office to Legacy. Kamar koyaushe shiri ne da yake gayyato muku haziƙan mutane kuma fitattu waɗanda suka riƙe shugabanci a wasu lokuta kuma suka ba da gudunmawa mai kyau tare kuma da kyakkyawan sauyi ga rayuwar al'umma. Har yanzu muna cikin kasuwar Kantin Kwari kuma a yau muna tare da ɗaya daga cikin jagorori kuma waɗanda suka shugabanci wannan kasuwa kuma suke kan shugabanci ta a yanzu. Idan ba ku manta ba a baya mun tattauna da tsohon ciyaman Alhaji Jibril Litu Muhammad Ul'ul kuma mun kawo muku wannan hira tare da shi na sa kuma mu amfana da wasu abubuwa da ciki. A yau kuma insha Allahu muna tare da ambassador Ishaq Alkasim Ahmad mai mataba sarkin Hausawan Arewa sannan kuma shugaban masu gidaje na kasuwar Kantin Kwari haka kuma tsohon shugaban kasuwar Kantin Kwari. Baya ga haka kuma shine shugaban zauren Kantin Kwari sannan kuma mataimakin ciyaman din ciyamomi na haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa. Ranka ya daɗe mai maka barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. So bisa al'adar wannan shiri a ranka ya daɗe mukan so mu ji takaitaccen tarihin wanda yake bakunta a cikin wannan shiri. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulillah nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad masu kallon mu da sauraron mu ne mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa Sunana ambassador Balaraba Tatari kamar yadda bayani ya gabata, kuma sarkin Hausawa na arewacin Afirka, ciyaman na gidaje na Kantin Kwari, kuma ni ne ciyaman na zauren Kantin Kwari. Ƙungiyar attajiran matasa kenan ta wannan kasuwa mai albarka, kuma shugaba a mataimakin ciyaman na ciyamomin kasuwanni na jihar Kano. Ni haifaffen Funtuwa ne, kuma asalin iyayena mutanen Kura ne, musamman mahaifina. Mahaifiyar shi kuma 'yar doguwar local government ce, sannan kuma mahaifiyata mutuniyar Kaduna ce, iyayenta da kuma kakanninta. Mun yi karatu daidai da abin da ya samu, kuma mun yi na addini mun yi na zamani. Bayan nan kuma mun je mun koyi abubuwa daban-daban na rayuwa. Allah kuma ya kawo zamanmu a harkar kasuwanci, noma da kiwo da sauran fafutuka irin ta neman kuɗi da kowane ɗan ƙasa yake iya yi. So ma mun saka ƙafafuwanmu muna yin irin wannan kasuwanci. Kuma duka na riƙe waɗannan muƙamai ne bayan kasancewa ta ɗan kasuwa, kuma kasancewa ta manomin kayan makiyayi. To ranka ya daɗe ka riƙe shugabancin kasuwar Kantin Kwari. Yaya rayuwa ta kasance a lokacin da kake shugaban kasuwa? To alhamdulillah, kamar kowane shugabanci da ake yi, shugabancin kasuwanci yana daga cikin shugabanci mai wahala, musamman kasuwa wacce aka ce maka ita ce number one wurin tattalin arziki a kusan a duk faɗin Afirka. Kuma kasuwa ce mafi ƙarfin attajirai, wanda dukkanin kowace kasuwa sun san haka. Kuma kasuwa da ake ganin ta da wani irin yanayi da wayewa da kuma kuɗi da kwarjini da kuma barazana. So gaskiya akwai ƙalubale da yawa, tunda kasuwar kusan kowane sassa na duniya sukan iya shigowa cikinta don su yi kasuwanci kuma su fita, kama daga ƙasashen Turai da Asia da Afirka da sauran ƙasashe na ECOWAS. Kuma kasuwa ce ta birni da kuma ƙauye. Wanda yake mutumin ƙauye akwai kayansa a Kantin Kwari, wanda yake mutumin birni shi ma akwai kayansa a Kantin Kwari. Haka zalika kasuwa ce ta tsaro, wanda in ka kula da ita za ga Allah ya taimake ta da tsaro. Tana da security da yawa, musamman a gidaje da muke ɗiba mu saka. Duk kasuwar da ta tara wannan kwamacalar da badakalar, in ka zama shugabanta, to wata ƙaramar gwamnati ce a hannunka. Gaskiya ne. Za ka sha fureja ta ESCO, za ka sha fureja ta mabiya, za ka sha fureja ta gwamnati, za ka sha fureja ta jami'an tsaro. Za ka sha kuma ingiza mai kanti kenan na 'yan jarida. Da wasu 'yan jarida
da sauran da lauyoyi da sauran mutane. Saboda gaskiya an sha wahala. Musamman ma zuwa na ya zo da abubuwa da yawa a kasuwar. Kusan ina ɗaya daga cikin mutanen da ina jin dai na bar tarihin da ba na jin an yi shi da. Zuwa yanzu kuma ba na jin akwai wani tarihi wanda ya shafa nawa. Kamar wanne kenan? Kamar ni da na zo na zo da kwalta har layi 5. Kuma na zo da NCC. In ka je farkon unity za ka tarar da ginin su yana nan, sun zo da abun network da ake saka wifi. Kuma kyauta ake bayar da shi. To kamar ita kwalta din kun sa gwamnati ta yi ne ko kuma kun yi ne da aljihun kasuwa? Gaskiya mun nemo taimako na gwamnatin tarayya, ta shigo mana da kwalta mita 2. Mu kuma mun yi kwalta ne mita 5. Kaga namu ya fi na gwamnati. Gwamnatin tarayya gaskiya ta taimake mu, sai kuma al'ummar kasuwa sama a kajare. Sannan kuma zuwan mu ne aka taɓa rabon buhun shinkafa a wannan kasuwa. Mun rarraba buhunan shinkafa ga ƙananan 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa 3,000 kawai muke karɓa a daidai lokacin da shinkafa take 100 da wani abu. Yar gwamnati 140 ne ko? A daidai lokacin mu kuma mun rarraba ta mun karɓi 3,000 kawai a hannu, kowa kuma mun danƙa masa shinkafa. Muna da record da hujja da komai. Gaskiya mun ta raba su lokacin da ake buƙatar su. Sannan zuwan mu gaskiya ya kawar da abubuwan boki da yawa, musamman haraje da ba sa da ƙa'ida. Mun fito da su a fili, mutane sun sani. Sannan mun fitar da haraji wanda kasuwa ta sa ko wanda gwamnati ta sa. Duk wani haraji akwai halal akwai haram. Domin a Ƙwari kullum muna cewa akwai multiple taxation, akwai double taxation, wanda duka a doka haramun ne. Haramun ne ka biya haraji iri ɗaya a shekara ɗaya so ko ka biya so uku. Saboda haka duk mun fito da shi tsirara. Gwamnati ta gani, kuma mun haɗa kai da lauyoyi da 'yan jarida, kuma mun rusa wasu da yawa. Wato a baya ana yi sosai. Dan ɗan kasuwa bai san adadin harajin da yake biya ba a wancan lokacin. Amma yanzu ɗan kasuwa da ka je ka zarar zai tambaye ka na me, ko shi ma ya san yanzu na halak. Ya samu wayewar kai. Sun samu wayewa. Shi yasa ko da gwamnati ta turo board, ba mu ce mata ba ta yi doka ba. Gwamnati tana da iko ta yi doka akan kowa, akan kuma komai. Amma karɓan kuɗaɗe gwamnati ita ma tana da limit ɗin da doka ta bata dama. Domin constitution ya riga ya yi bayani akan cewa ga abin da za a bayar, a abin da za a yi, ga wanda ba za a yi. Saboda haka duk abin da ya karo da hakan muna gaya wa gwamnati don gwamnatin da ta yi dokar nan, gwamnatin baya, mun sanar da ita hakan kuskure, amma dai ta yi. Wata kuma wannan gwamnatin da ta zo, duk da bata rushe dokar ba, amma dai mun sanar da ita abubuwan da ake karɓa ba daidai ba ne. Kuma ni da kwamishinan kasuwanci da shi MDin baki da baki a gabana aka yi. Da ni ba ma a gabana ba, ni ƙarata ma aka yi wurin kwamishina. Shi MD ya kai ni. Kwamishinan ya gayyato ni, muka zauna da ni da MD da SA da kwamishina. Aka ce MD ya maimaita, kwamishina ya tambaye ni me zan ce, na yi bayani gwari na dokokin nan. Kwamishina Shehu Wadasa Gagi da ya ji, ya tabbatar da cewa gaskiya ba daidai ake tafiya ba, kuma ya ce a dakatar da karɓar kowane irin biki. Wannan da ni aka yi. Shi MD da misali ya ce kasuwa yanzu, shi ne dai wanda gwamnatin baya ta saka shi ko kuma an canza? Shi ne yanzu daban. Domin ita gwamnatin baya ta zo da nata ne, ko ta tafi da abunta. Tun da gwamnati ta faɗi, kuma appointment ne, kaga dole ta tafi da shi. Wannan kuma MDin daban. Saboda haka mun sanar da duk abubuwan da muke gani ba daidai ba ne, mun bayar da su a rubuce. Gwamnati kuma mun tabbatar da za ta daƙile ta. Tabbatar da ranka ya daɗe, kai ne shugaban masu gidaje na cikin kasuwa. To kamar wani hanya kuke bi wajen wayar da kan 'yan kasuwa sun sai fili ko sun sayi gida, ya zama da cewa sun yi gini a bisa ka'idar doka, ta yadda ba za a samu cunkoso ko kuma wani abu da zai hana agajin gaggawa isa ga wurin da ake nema sa? To ita Ƙwari, in dai mutum siyayi ba gwamnati ba ce ta sa shi, to bai da hurumi, bai da wata power da zai zo ya karya maka doka. Saboda shi ɗan kasuwa kusan shi ne number one wurin bin doka. Duk abin da zai yana taka tsantsan da tsantsin cewar menene nashi, menene ba nashi ba. Da fari dai mu musulmai ne, mun san dokokin musulunci akan cin hanya ko cin iyaka, ko taba abin da ba naka ba. Saboda bayan wannan kuma mu ne muke juya kuɗaɗe, mun san wahalar neman kuɗi.
sannan mu ne muke amfani da hanyoyi saboda haka mun san muhimmancin hanya. So saboda haka duk wanda zai zo yayi gini tun ma muna zuwa mu sa ido har ma mun daina. Domin zai matuƙar wahala ka ga ɗan kasuwa ya yi gini ya ciwo iyaka ko ya ciwo hanya, sai dai idan wasu gurɓatattun ma'aikata ne suka zo suka ja shi, ma'aikatan gwamnati suka ce ba muka za mu baka nan. So amma ni dai babu wani wuri da na taɓa gani an gina ni na yi shiru da bakina babu shi a Kwari kaf. Babu wani wuri da aka saka wani tebura wanda naga zai cutar da al'umma wanda zai shigo da bakina ba a taɓa yi ba. Kuma ba a taɓa sa kwantena a hanya ya shiru ba. Ba a taɓa gina wata hanya ni shiru ba. Ni ban taɓa yi ba. Kuma ni ban taɓa gina hanya ba. Kai inda ma ba hanya ba ni ban taɓa ginawa ba. Ni ban taɓa sa tebur ko ƙwaya ɗaya a Kwari. Idan za a iya ce maka ta tara ai su suka kacal, na yarda da cewa ni wata rana wata mai abinci ta zo za ta saka tana yin abinci sai aka tashe ta. Sai ta kai mun roƙo kan cewa tana so in taimake ta in sama mata wani wurin. Sai nake ganin ba daidai ba ne ta yi shekara kaza a tashe ta, ko da gini za a yi abinci ne kawai ta yi ne lokaci kaza ta tashi. Sai na go don ga wurin dan musu magana masu wurin, sai na ga to ai daga nan ne kawai aka tashe ta dan tana zaune kafafuwanta ne kawai a wurin, amma inda take zama ai wani gidan kafafuwanta da abincin ne a shimfiɗa a wannan gidan, amma inda take zama kuma wannan gidan ne. Na ce to ke banda abinci da aka tashe ki daga nan wurin to kawai ba sai ki juyo haka ba. Iya wannan na taɓa yi a Kwari ni tun da nake. Ta tashi daga nan ta juyo nan kuma sisin ta ban ci ba. Kawai na je in nema mata alfarma sai na ga ai zai iya dawowa na. Na ce in kika nemi alfarman masu gidan su ma ba za su yarda ba. Kawai tsallako daga nan ki dawo nan, duk ran da aka tambaye ki wa ya saka ji a nan ce ta tare. Ni abincin nan a direct a Kwari ni ita na taɓa yi. Kuma ban tara hanya ba, kuma ko yanzu duk wanda zai je ga wurin abin zai burge shi. Amma ni ba a taɓa cutar hanyar mutane da ni ba. Ba a taɓa cutar ƙofar gidan wani da ni ba. Saboda haka wannan ma ta san ni na fi kowa shan ƙalubale a shugabannin da aka yi, saboda muna da tarihi irin na wannan. Har ake kallon mu ana mana isgili da cewa ai mu ba sahabbai bai da gaskiya, wato wajen cewa sai an yi daidai. Gaskiya ne. Ranka ya daɗe, baya ga ƙungiyar masu kula da gidaje ko kuma ƙungiyar ku da take ta masu gidaje, akwai kuma ƙungiyar 'yan kasuwa wacce ka taɓa riƙewa a baya. To shin yaya alakar ku take ko yanzu masu gidaje da kuma wacce ƙungiya ta kasuwa? Haɗaɗɗiyar ƙungiyar kasuwar Kantin Kwari uwa ce. Uwa ce ta kowace ƙungiya da take Kantin Kwari. Kuma ita ce wacce Bature Abdulaziz ya jagorance ta shekara 4, ci Jibril da Fulkuli ya jagorance ta saboda shekara 8. Na Mado shekara 2, ko ma yayi biyan. Suna da yawa wanda suka shugabanci. Ba ta da tsayayyar tenuwa da ake yin shugabanci. Shekara 8 shekara 4 ne. Na ji kacal yayi 2. Na ji kace akwai wanda yayi 2. Shekara 2. A Prezi ta gwamnati ta sa ya ajiye kujera. Na'am. Prejar gwamnati, wasu abubuwa ne suka faru a gwamnatin baya ta sa ya ajiye kujera ya lallake. Preja ta haraji? A Preja kawai ta gwamnati. Ai akwai prejoji da yawa. Mu ma sun yi da mun zuwa MD kenan. Tun kafin zuwan MD. Da Preja ta yawa ya tsallake, yana ajiye kujerar ma ya cana. Sai da ya dan kwana 4 ya gama hutawa sannan kuma ya dawo. Gaskiya ne. Tana da wa'adin shekara 4. Idan ta cika ana yin zaɓe shekara 4 sai ka ƙara komawa Allah ya baka, kaga kai 8 kenan. Wato akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙungiyar ku da ita sosai. Sosai. Ai shugabannin ta na yanzu ba caretaker ne. Na'am. Shugabannin na yanzu caretaker ne daga gwamnati. Amma dai mutanenmu ne a cikinsu da yawa shugabannin mutanenmu ne. Ana iyawa aka kawo su wani kamar wanda ba ɗan kasuwa bane a ce gashi ya da shugaba. A DMD da aka kawo Kwari ai ba ɗan kasuwar. Kowane MD zai ce maka ɗan kasuwa ne, amma wanne ne ɗan kasuwa? Wato ba san shi a An kasuwa. wannan kasuwar ba. Har yanzu ba taɓa bamu ba. Ba ku nema ba ko kuma? Mun yi ma bana, amma yi bana alƙawari. Gwamnatin Kano kafin a yi zaɓe ya mana alƙawarin kwamishina ma ba MP ba. Daga cikinmu aka yi mana kwamishina, aka yi mana alƙawari, daga cikinmu aka yi mana alƙawarin MD. Kuma an dai abin da za a yi dai
din da To kamar baya ga haraji wani kalubale kuke fuskanta daga wajen su waɗannan MD? gine-gine da sa tebura akan titina. Wato MD kawai zai waje yi gini ko ya sa tebur? Ba mu san iya MD ne ko kuma ba MD ba ne ko kuma wane ne ma dai, amma dai ana cewa gwamnati. Amma ana sa tebura, ana sa kwantena, har gini ma an samu dama ana yi. Yanzu ko ofishin fire service kwanan nan. Na'am. Ai kamar kun ji dambarwar da aka ce an sayar da shi bo? Amin ji. Da na fito ne pamphlet ma ni har cewa aka an kai ni kotu zan ba da miliyan 50 na bata wa musu. Kuma abin da na faɗa din haka. Kamar gwamna ma ya zo ya duba da kansa. Gwamna ya zo da kansa ya gani, amma dai ya zo wurin bai dawo ba. Har yanzu wato Har yanzu wurin yana nan a hannun wa? Ba sani ba. Maybe masu shi kuma kamar yadda suka faɗa yana hannun Kwarci. Maybe kuma yana hannun su wayanda suka siya din ko kuma suka haya. Da dai hayar a Kwari ne, in dai wuri na gwamnati ne aka ce an ba da haya, ai fim ne. Ai ba wani haya, siyarwa kawai. Domin ko ka bayar da hayar kwana nawa ne za a je a yi ciniki a zara ko in ba sani. Wai shi kamar misali idan gwamnati ta turo MD, menene hurumin sa? To ta ce kadarorinta zai kula da su. Gwamnati tana da kadarori a kasuwa? Shi ne mu abin da muke tambaya. Ko dai tana da kadara gwamnati, ba na jin tana da 1% a cikin 100, mu muke da kashi 99. Kenan MD bai da hurumi a kasuwa? Za ta iya turowa. Ai ko mu din za ta iya turo mana MD. Amma fa ba ya karbi kuɗaɗe a hannun homa. Nam yayi me? Ya zo ya sa ido a cikin kadarorinta. In tana da kadarar duba. Na'am. Amma dai yanzu ga yamin me kadarar gwamnati a Kwari. Into ai ne yan kasuwa. Cewa me kadarar gwamnati ne a Kwari ne. A dai gwaji kamar yanzu. Gidaje ne ko kowane gida ne. Sirrin da aka ji ana da sai abunan da ban yi. Wayannan shagunan da Ganduje yayi su ne 1% da na faɗa. Sannan kuma ai ya siyar. Ya ma siyar da shi. Ai siyarwa yi. Na. Ai babu wani wuri guda ɗaya wanda ya ajiye ce wannan na gwamnati na. Ta maka allo wannan ma na wasa ta shi a baya. Ba wani wuri da ya ajiye aka ce wannan na gwamnati. Sama. Inda kaga inda kaga ya gina. Now. Inda kaga ya gina. To wuri ne na kan titi. Na. Ko kuma baranda wancan aka kaɓi sai a tashi gini. Akan. Wanda kira kake da shi ga gwamnati game da shi sha'anin MD din? To mu dai ni na dade ina faɗa na ce gwamnati tana da damar yin doka akan komai. Na. Amma maganar ba turo LD ya karɓi kuɗi kan ba wannan dokar. Domin dokar ba shi kuɗi ta ci karo da constitution. Na. Dokar duk da ta halasta masa ya karɓi kuɗi da ita a local gamma. Wani kuɗi zai karɓa? Security? Ina personal income tax da kaje biya. Na. Da kuɗin security, da kuɗin hanya, da kuɗin asibiti, har da ta walwala kamar duka biya. Kuma gwamnati tana ba da wannan security. Kuma MD yana Jana a cikin kasuwar mu muna da security sama da mutum 500. na ku na ƙashin kanku. Namu. Ko kowane gida suna da masu gadin gida. Ko kuma sanitation za ka ce mu bashi. To sanitation ai local government tana karɓar kuɗa. Shi ma. Kuma ba ta sanitation ɗin mu muke yi da kanmu. Kawai karɓar kuɗin ake yi. Da sai kuɗin me za ka ce mu bashi. Ni na faɗa gwamnatin baya ta turo MD saboda tana so ta san sirrin kasuwar. Na ta sani. Shi yasa ma ta giggine ta amfani da damar ta giggine dan abin da ya rage na hanyoyi. Domin ba fili a Kwari na gwamnati babu shi. Wato hanyo. Asibiti ba taɓa yi wa Kwari ba. Ba ta yi wa Kwari asibiti ba, ba ta yi mata police station ba ta yi mata kaza ba ta yi mata kaza ba. Sai da aka zo aka giggine layuka sai aka ce bara ya option fire service. Aka yi mana option fire service. Aka ce bara ya option kasuwa aka yi. Na aka biyar kamar ofishin aka siyar na muguyi ya rushe ya karɓo shi. Na'am. Aka ƙara zagayawa aka siyar. Duk a wancan gwamnatin da ta ba da wurin. Aka ƙara ginawa. Aka ƙara zagayawa aka siyar. Muguyi ya ƙara rushewa. Sai da aka yi su uku. Wanda mu dinnan mu ne muka yi gwagwarmayar da wurin ya tabbata. A yanzu kawai wannan gwamnatin da ta zo mai albarka da muke sa ran babu wani abu na bumburutu da ake yi da ita, kawai aka samu wasu makarrabanta ba ta sani ba. Suka zo suka yi wakacewa tashi. Masu kallon mu idan ba ku manta ba muna tattaunawa ne tare da ambassador Ishaq Alkasim Ahmad, sarkin Hausawan Arewa, kuma muna tattaunawa da shi ne akan abin da ya shafi gine-gine da kuma abin da ya shafi kasuwanci a kasuwar Kantin Kwari. Ranka ya dade kamar akan abin da ya shafi su gine-ginen cikin kasuwa.
akwai wani kalubale da ya taba faruwa wanda ba za ka iya mantawa da shi ba ko kuma wanda yana tsaya maka a rai a cikin kasuwar Kantin Kwari? So gaskiya abin da ba na mantawa da shi a ciki shine yadda muke kokari na samo oda ko a kotu ko a wurin hukumomi musamman anti-corruption a dakatar da gini kwana 1-2 ko su ga an ci gaba da gini. Bayan an babu oda. Wannan abun ya dame ni har ta sa na gane cewa wannan ginin fa gwamnati ke yin shi. Na tafi bincike don in bibi su waye ke yi a gwamnatin. Ya ta bibiya na binciko mutane da yawa waɗanda doka ba za ta iya bani dama an kama sunansu ba a gwamnatin baya. Ko in ce ba ta bani dama an kama sunansu ta tsaye ba a gwamnatin baya. Amma na binciko badakalar sosai manya-manya a cikin gwamnatin su suke irin wannan aikin. Shi yasa za ka ga abu ya ƙi cinyewa. Kuma abin haushi idan muka kai ƙara ta gini ana ginin mun kai ƙara an ba da oda amma su ta tsaya. Sannan dai still muna kotu su gama gini kuma su ɗauko mutanenmu 'yan uwanmu Hausawa su yi su saka a kantina. Wato ana tsaka da shari'a kuma suna tsaka da shari'a su kuma su zara kuɗin su ban mu da 'yan uwanmu a kotu. Na sha gaya wa 'yan uwanmu 'yan kasuwa su daina sayen irin wannan wuraren mu suke da ƙalubale saboda komai daɗewa za a samu wata gwamnatin da za ta iya rushewa. Na faɗa wa mutanen da suka rinƙa siyan filin idi haka. Na faɗa wa mutanen da suka siya layin ta amba haka. Na faɗa wa mutanen da suka siya Bayajidda opposite ɗin Mudassir da Aminu Ali da ‘yar sama Ishaq Karami kenan. Na gaya musu haka. Masu giggina matatakalin bene su toshe hanyoyi na sanar da su haka. Amma duk da haka mutanenmu sun ƙi ƙashi kuma sun gina sun siya. Shi yasa irin wannan matsalar da ta fara faruwa sai ta faru a gidan filin idi. Kalli irin barna da hakan ya janyo. Gaskiya ne. Kalli irin rashin kishi, rashin dagin kafa da muka samu daga hukumomi da abun ya shafa. Sun mana abubuwa da dama wanda ba daidai ba ne ginawar. Gaskiya ne. Kamar yadda rusawa ba daidai ba ne. So ginawar ma ba daidai ba ne. Tunda an faɗa filin idi ne kar ku gina. In kun gina mun ci gwamnati ba za mu yadda ba. Mun faɗa wa 'yan kasuwa cewa kar ku siya domin in kun siya za a iya samun matsala ta rushe. Kuma sun siya kuma an rushe ta kuma sun ji abin da muka faɗa ya bayyana. Ba na mantawa da irin wayannan abubuwan sannan ba na mantawa da yawan inda za a siyar ko a gina ana haɗa kai da gurbatattun 'yan kasuwa musamman shugabannin kasuwar ba. Musamman akwai gurbatattu a cikinsu. Akwai a 'yan tebura, akwai a haɗaɗɗiyar ƙungiya, akwai a wurare daban-daban. Saboda haka da su ake haɗa kai. Za a dai mutum yana shugabancin 'yan tebura. Shugabancin 'yan tebura kenan mun ce yana cikin shugabannin 'yan tebura amma ka ga an haɗa kai da shi an yi. Musamman shugabanninsu na baya. Wanda akwai wasu daga cikinsu wanda suna cikin harkar gine-ginen nan da ɓaɓɓallewa mutane rumfuna da kakkaryewa mutane tebura su saka nasu. Wannan abu ba na mantawa da shi. Sannan ba na mantawa da irin baƙin cikin da na kunsa lokacin da aka tashi 'yan tebura mall. Ana ce ana siyar da baya a wurin, ana shaye-shaye a wurin, ana fasikanci a wurin. Duk wannan tim su suke zuwa da masu shan bayan su yi musu burku. Su masu so su gina wurin su suke zuwa da karuwan su yi musu bidiyo ko hoto. Su masu so su gina wurin fa na fahimta. Sannan su suke zuwa da masu yin kashin su biya su su yi musu hoto da bidiyo. Ni wannan fim ɗin fa daraktocin sa ma na gan su domin a nan wurin stadin ban akwai wani ƙofar gida a nan suke aje mota. Ran Lahadi ina kanti za a zo a yi min sallama a ce a wani a gaisa a yi kaza su wuce da kyamarori. A shi can suke zuwa suna shirya wani cutukin kun saboda suna so su gina wurin. Suka zo suka yi jijjiga 'yan teburan nan suka tashe su. Kuma wurinsu ne aka tashe su aka ce za a yi musu ginin zafin. Da aka gine wurin a cikin kashi 10 ya gaba su kashi 1. Kashi 1 ma a cikin kashi 1 da aka raba shi 10 mutum 2 ne suka da. Mutum 8 din nasu ne su mata. Haka zalika a cikin biyun da za su ba wa bin suka ta rabawa da attajirai da fitattun 'yan siyasa.
ina shaida abubuwa da yawa gaskiya in gina furta irin wayannan abubuwan ne yanzu ne ka ji mutum an sa shi abubuwan da cika wasa kaga ba komai yake furtawa ba haka saboda haka mun ga abubuwa da yawa kawai sai dai abu ka ɗauke kai saboda ya fi ƙarfinka amma ka yi iyayen ka don kar ni ko dama ina yin iya abin da zai yi wanda ya fi ƙarfi na Allah ya san haka. Wato a wancan lokacin da aka tashi yan tebura ba diyar da aka ba su ko wani abu da diyar ne aka ba su duk suna nan da takardu a hannayensu suna nan da takardu a hannayensu an tara musu rasitai da kaza da an ba su an ce za a biya su sai yawo suke rigi da ka kaɗa kaho ka ce su zo za a samu tallafi sai ga sun cika wurin da ka kira su guri kaza sai ga sun cika wurin kowa da takardarsa kuma wani ma bibu 65 an karba ba adadi kuma ba su wurin aka ba da wadda sosai. Allah ya ci kan alƙalin kotun sharaɓa ta Hisba. Ai ya taɓa yin wani shari'a amma ta gwamnan ko da yake a ce ba a faɗa. A wancan lokacin na wata matar gwamna sai da wannan layin a tsallake shi. Amma ya yi abubuwa da yawa. An yi abubuwa sai da aka sa aka biya diya gaya ma. shi alƙali ne sa aka biya Wasu mabba. wai Jajjakace wani matashin alƙali. wane ne ya biya diya Ya ƙara masa girma. Wasu ne wallahi wasu manya ne akan mu a wancan. ita sa ta A'a ai wani ranka ya race ka ba ce wannan ba dan kar ba ya sai su ba ka san fa to ai ranka dai kamar tunda ku kuna bangaren abin da ya shafi gine-gine ne dai har yanzu yaya alaƙa ku yake da kanubda da kuma kasifa to ai ka san kanuda akwai masu kinshi abubuwa dai irin gurbatattu yan bumburutu suna halar da mu masu kinshi kuma suna taimakon mu musamman yan din nan ta yanzu ta kanuda ai tana da kilci ban taɓa ido da ita amma dai duka bayananta na samu kuma na ga ayyukanta da yawa sai dai kawai dai ta bari ita ta bari ma dai ko dai an gina ne kafin ta zo an gina amma dai wurare a cikin kasuwa a cikin gidajen mutane an ce fili kaza yanzu gidan gwamnan Maradi yayi kama da fili da aka gina yanzu mutane ba su ga matsalar da nake gaya musu ba ai ba wani fili a wurin kawai an je an haɗa kai da wasu gurbatattu abubuwa an sassaci kuɗaɗe kamar yadda aka faɗa shi ma nan aka takure ina da audio ina da aka takure wai da ya fure na ce in aka takure ma'ana aka kawo aka ce ni bayani zan yi bayani to su gurɓatattun yan kanuda me suke yi muku ne su sai su ba da allocation duk inda bai dace ba yanzu live marita an baya ga wata jira shi ai bai kamata to IMD yana da na kanuda da tana nan dai a wancan lokacin ko wancan lokacin ka sani waye gina ba ni da shi muka dinga debate a gidan rediyo ba zango ya dauko murya ta sai ya dauko murya shi sai ya hada ni na ce kaza shi ya ce kaza ni da shi muka yi tsayin sa a layin umarin ta amban na ce masa an gina wannan layin wallahi sai an yi ambaliyar ruwa kuma muna da takardar nan a rubuce mun kai wa gwamna mun kai wa kanubdan mun kai wa anti corruption mun kai wa kaza inda ka sani mun kai har Allah ji dan tata har masarauta fadar sarki mun kai ni nake jagorantar ba labari bane a Kasuwar da na gyaya duk gine-ginen da ka san an yi ba inda bana da acknowledgement inda na yi complain in an yi za a samu matsala kaza layin umarin ta amba da aka gina an yi ambaliyar ko ba rantsewa na yi na ce in aka gina za a yi wannan ambaliyar ruwa saboda ni na je na gani kafin a gina irin lokacin marka August ba ko wani farin hadari mai fitar da ruwa kamar raba ba to sai da ya taso sannan na je layin muka hau saman gidan Kaswar ruwan ya keci na ga ruwan yadda yake shigowa layin na ga yadda yake shiga cikin gidajen mutane da rana na ga yadda yake fallowa cikin kasuwar sai na gane cewa in ji aka gina layin yana tsayawa a layin ne minti 40 zuwa awa ɗaya za ka neme shi ka rasa yi far a batuci to idan ka gina layin in yi shigo wannan ruwan dole sai ya shigo to in ya shigo ta yana zai bi a ina zai tsaya da minti 40 din nan ba hanya gaskiya ba ina ina zai ba kenan ba wajen tsayawa a kan tunan mutane tun da ba wajen tsayawa haka na gani ya ce shi architect ne na ce wannan ba aikin architect bane aikin zahiri ne ni zahiri na gani saboda haka ba magana ta baki da za ta gamsar da domin ni da ido na gani aka ce a yi fata daga can zuwa can za a gyara kaza na ce ko an yi ta sai an yi ambaliya kuma aka yi kwatar kuma aka yi munar ambaliya ba mummuna kuma aka go haka ce gwamna kar ya ba mu talla mai komai wai ba ma biyan haraji mu ne za ga haraji yar harajin ne ba ma biya wanne ne ba ma biya withholding tax ne ba ma biya
ko personal income tax, ko giveaway, ko shoprite, ko sanitation, ko canopy, ko temporary bali, ko parking store, ko loading and unloading, ko registration, ko trade registration. Ba wani haraji wanda ɗan Kwari baya biya, har wanda baya kan doka ma biya yake. Kawai su suka gina wurin, su suka janyo ambaliyar ruwan, suke jin kunya in sun ba da diya za a faɗa a diya. Da aka yi ambaliyar ruwan me yasa aka ta sakiya ta aka ja ka tsare dan kan yi magana da yan jarida sai za ka tsare ka? Wane ne tsare ka? A kuma dai ke dai Allah sa mu dace. Mu ba mun ga abubuwa. Ni din nan dai na shiga hannu da yawa. Misali an yi ambaliya kuma sai a zo a kama ka. Amma dai ai duk wata matsala ma da za a yi, za a gina ko za a yi ko kaza ko duk wani abu da baya kan ka'ida sai an dan yi gaba da sai an yi yarjejeniya an sa sannan nan fito sannan abubuwan suke tafiya mu cewa In ka fito ka kuskura kai magana. kuma yana yi kuma ko na fito sai dai magana ran da ta fito kun mai da ne magana da gidan rediyon Faransa. Na fara na ce mun ce da ya ambaliyar ruwa kuma ai wannan ginin shi ya kawo ambaliya saboda ruwan ba shi da wani tsayawa. Aka zo aka bawo dama muka zo muka yi ta rusa, muka yashe kwatar, muka yi kaza muka buɗe layin, amma suka dawo suka ƙara yin allocation aka yi mata takalar bene na ce kantuna layi da aka bin aka zo aka mayar da shi kantuna aka ƙara yin wani mata takalar bene aka zo aka ƙara yin kwantena aka zo aka ƙara yin tebura duka a layin. Bayan kun gyara an sace sai kuwa. Kar ka yi tunanin duk abin da nake baka labari ni ne jagora. Tabbas. Ni nan ni nake yi. Kuma ni na san yadda layin yake san da muka gyara shi kuma na san yadda yake kafin a gina shi. Yanzu mutum nawa ne a cikin rigima dalilin rawa gida ka san sauka nawa aka yi ana Allah ya isa. A wake Allah ya isa. Wanda suka gina da wanda suka siya da wanda suka yi dalilin ginawa duka an musu Allah ya isa. Kuma ai mun gansu a rana ta ci su. Biyan kuɗin suke yanzu. Ni na ga wasu ma set. Akwai ma wanda ni ne aka kawo takardar sa hannu fito da shi bai. Ranka ya dade wani sabo kake da shi ga gwamnati? Gwamnati dai ba mata wazi domin ita malama ce. Ko ba ta tsoro domin ita ce chief security. Ko ba a nuna mata tsufa domin ita dattijuwar kowa ce. Gwamnati dai ita ce kat. Na yarda da cewa Allah ya bata fawa. Ya bata lokaci. Duka mun yarda da wannan mai girma gwamna. Muna cikin yanayi mu 'yan kasuwa muna buƙatar taimako. Ƙananan 'yan kasuwa mu suna shan wahala. 'Yan teburan da aka karbe wa wurare suna nan a zaune. Wallahi da yawansu sun mutu, wasu paralyze ta kama su, wasu ba sa iya zuwa kasuwa, wasu 'ya'yansu sun koma shaye-shaye. Da 'ya'yan suna da wurin zuwa in sun zo, su wurin zama in sun zo. 'Yan tebura mall da aka kwace aka ce ana shaye-shaye ana neman mata ana kaza ba gaskiya bane. Fim aka shirya musu, ni din nan na san yadda aka shirya musu wannan fim. Ya girma gwamna ya taimake su. Kwamishinan kasuwanci Shugaban da ya zauna da su a Indo Stadium kwanan nan. Na ji daɗi sosai na yi farin ciki. Ina so mai girma gwamna ya shigo ciki a tallafa. Kafin zaɓe mai girma gwamna mun zauna da kai saura sati biyu a gidanka da bayan Tahir. Gidan Tahir ɗin fa ba hotel ba. Na gaya wa maganganu da yawa mai girma gwamna kuma ka karɓe su hannu ne. Bayan azumi mun zauna da kai lokacin da embassy ɗin China ta zo Kano. Ka yi maganganu mai girma gwamna ka tuna mun ka ce mu kawo matsalolinmu kuma na danka wa kwamishinan kasuwanci matsalolinmu a rubuce a takarda blueprint. Mai girma gwamna a waiwaye mu 'yan kasuwa suna neman tallafi suna neman agaji musamman kananan kaga wannan marka-markar da ake yi mutane cin abin da suke da shi suke cinyewa sai an gama marka-markar ba abin da mutum zai karya ya ce ruwa ake sannan za a gana ana bin sa bashi. Wannan abin daga sai mai girma gwamna a taimaki 'yan kasuwa a samu mutanen da ya dace in za a taimaki 'yan kasuwa a zauna da su domin wurin taimakon ma sai a rufe kofa da wanda sun fi talakawan ma bukata
su masu wadata ne amma aka ba su kuma sai ga an samu damuwa. Kwamishinan kasuwanci yana kokari sosai kuma zai iya jagorantar wannan al'amarin kuma ya san mutane da yawa wanda suke da kima da daraja zai iya zakuro su. Muna fatan gwamnati za ta kalle mu da idan rahama. Ayyukan da za a yi mana mai girma gwamna kar a yi musu domin musu yana da haɗari a cikin Ƙwari. Amma a bibi inda ya dace inda aka zo yanzu za a gina wanda baya kan ƙa'ida mai girma gwamna a cikin opposite din garban bici mun sha yin korafi har aka gina aka rufe bene aka ƙara yanzu kuma ga wani ginin masu zo za su fara amma an dakatar. Amma har yanzu an kasa mishi shi wajen wata 6 da dakatar da shi. Ofishin fire service mai girma gwamna muna so ya dawo hannun mu 'yan kasuwa a taimake mu. Duka wayannan ɓarnar suna yi da sunanka mai girma gwamna kuma mun san ba sa hannunka sannan baka san ana yi ba. Sai mun yi magana ta wannan kafafen sada zumuntar su rinka turo 'yan baka suna ba mu suna fata mana suna suna cewa wai mu 'yan jam'iyya kaza ne, jam'iyya kaza ake yi wa mulki ko kuma al'ummar jihar ake yi wa mulki. A ƙarshe ranka ya daɗe sako kake da shi ga su 'yan kasuwa Kantin Kwari wajen ganin sun kiyaye doka da oda abin da ya shafi gine-gine a cikin kasuwa. Kullum muna ƙara bayar 'yan kasuwa su guji siyan hanya ko ƙofar kantin mutane. Su guji zuwa su tushe hanyoyin al'umma domin hanya ba ko masallaci ba a yi a kanta. Kuma ƙara buɗa ta aiki. Kar ku manta da lokacin da aka yi gobara mafi haɗari a Ƙwari. Mun gane cewa idan kana da hanya mai faɗin mita 10 in ana gobara kana so ta koma faɗin mita 30 ne. Domin mota 'yan kwana-kwana da 'yan kallo da motocin jami'an tsaro da motocin da suke fasan kaya ƙura kenan da kura da 'yan kallo har ma da ɓarayi. Akwai buƙatar wurin ya ƙara girma. To tun da ba zai ƙara girma ba wanda muke da shi kar ku yadda haɗa kai da ku a tushe domin duk wanda ka haɗa kai da shi ka cutar da wani sai Allah ya saka masa. A kiyaye Allah ya kiyaye ni. Lakati nan naga ana yi na ID card na kasuwa ina ba da shawara 'yan kasuwa su yi shi. Lokacin da aka yi zanga-zanga naga amfaninsa naga tasirinsa. Naga kamfanoni da yawa da sun yi wa ma'aikatansu ID card amma na gansu a hannun sojoji suna zane su. Ni nake karɓar su. Kowa cewa sojoji suke kawai da iya katin ƙungiya suke bukata ka nuna musu na kasuwa. In ba ita ba kawai kama ka suke suspect ne kai. Saboda haka al'umma ku je ku yi kati. A ko'ina zai iya baka kariya a wata ƙasar za ka iya nuna shi kai tori. Ina fatan Allah ba mu lafiya ya ba mu zaman lafiya. Ina fatan alheri ga dukkanin 'yan kasuwar Kantin Kwari kuma ina ci gaba da neman yafiyarsu da a kowane lokaci.